tambaya ta biyu na wannan mutum Allah ya ce aka ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, to kuma an ce akwai bid'a mustahsana, malam me bayani ne? Kalmar bid'a kalma ce ta larabci, ma'ananta fara abu ba bisa misali ba, wato kai abu wanda yake ba bisa misali ba. Kuma bid'a a larabci ta kasu kashi biyu, akwai bid'a lugha, bid'a na lugha shine ka fara abu wanda ba a riga ka ba. Akwai kuma bid'a shar'iyya, wato bid'a na shari'a. Bid'a na shari'a shine ka aikata wani abu wanda annabi bai yi ba, qur'ani wato bai kunsa ba, hadisi bai kunsa ba. Abinda ake nufi da qur'ani bai kunsa ba, wato baya shiga a karkashin wato wata ka'ida. Misali, zaka iske wani mutum ce maka salati ga annabi, ai zaka yi ta ne da salati wanda annabi yayi, wato salal ibrahimiyya, saboda ita ce wanda annabi ya faɗa. Saboda haka in kai wata kai bid'a, to anan zamu ce mutumin shine faɗa cikin bid'a saboda mummunan fahimtansa ga dalilin shari'a. Tunda shari'a anan take inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Kunga anan Allah ubangiji yana ce ya ku mu'mini ku yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallama salati. To anan an nuna kowace siga kai to tayi. In kace Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yayi, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi yayi, Allahumma salli ala khairin nas yayi, Allahumma as-salatu was-salamu alayka ya Rasulullah yayi, kowane irin salati kai to yayi dai. Don wannan ya shiga a karkashin umumun nassi, duk wani abu wanda ya shiga karkashin tutan nassi to ba bid'a bane. Haka kuma addu'a, ubangiji yana ce ad'uuni astajib lakum walillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha. To irin wa'annan abubuwa su ne na gama duka. Duk abubuwa na gama duka in ka bi su baka yi bid'a ba. Abinda ake nufi da bid'a anan shine ka yi wani abu wanda yake ya saba ma, wato ya saba ma abinda Allah da manzonsa suka faɗa, ya saba ma littafin Allah, ya saba ma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ana ce mata bid'a shar'iyya, haramun ne. Za ta shiga a karkashin abinda Irbad ibn Sariya ya ruwaito wurin annabi sallallahu alaihi wa sallama, inda yana cewa iyyakum muhdathatul umuri fa inna kullal muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. To al bid'a dalala, bid'a wanda take bata ne, wanda take kuma za ta sa mutum kuta, ita ce ka yi wani abu wanda yake wato ya saba ma dalilin qur'ani, ya saba ma dalilin sunna, ya saba ma ijma'in al'umma. Duk wani abu wanda ka yi shi irin wannan ana ce masa bid'a. Amma al bid'a al hasana, kamar mai tambaya abinda yayi sayyidina Umar ibn al-Khattab a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda dai kun sani sallan nan na asham da muke yi, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya raya darare, sai sahabbai suka ji ya fito yana sallah, suka fita sun yi sallah da shi har gari ya waye. Gobe kuma ya fito suka fita tare da shi, ran uku shi ma ya fita suka fita, sai ya zauna ya ki fita, ranan fudu ya ki fita da gidansa. Suna zaune, wani ya ce wani ya ce to ana nan, wani ana daga murya don manzo Allah yana ji ya ki fita. Sai da ya fito musu ya yi alwala fita sallar safe, sai ya ce musu naji abin da kuka aikata mutane, naji tsoro za a faranta wannan wato nafila akan ku, kada mun kuna yi Allah ya ce to na wajabta shi akan ku, ba za ku iya ba, kullun ku yi sallah raka'a goma goma, abun yana da wuya tare da kuma wannan salloli farilu da an saba da su. Don haka na ki fita. Ayyuhan nas khuzu min al-a'mal ma tutiqun inna Allah la yamallu hatta tamallu. To saboda haka wato sayyidina Umar ibn al-Khattab a zamanin sa, bayan annabi ba ta ara mutane ba, a zamanin sayyidina Abubakar ba ta ara mutane ba, da aka zo zamanin sayyidina Umar ibn al-Khattab ya tara mutane a masallaci, ya sa musulmai, yake to ka karanta musu Qur'ani, kai musu tarawihi. Da ya gani ana yi kullum ana taro, shi kansa yana fita ana sallah ana sai yake ni'matil bid'a, yace lalle wannan bid'a tayi kyau. Yaya kasancewar ta bid'a, kasancewar sa bayan annabi ya barta shi ya raya ta, kuma ya tara mutane akan ta, kuma ya hada su kan liman guda. Saboda haka idan ka aikata wani abu na alheri wanda annabi bai yi ba, ko kuma sahabbai ba su yi ba, in dai wannan abu da ka aikata wanda annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, ya dace da dalilin qur'ani ko dalilin sunna, bai zama bid'a ba. Don haka
manzo Allah har ma ya kira shi da sunan sunna yake man sanna fil islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha wa man sanna fil islam sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ghairi an yunqasa min ujuri ulaika shay'an wa min ghairi an yunqasa min awzari haula'i shay'a to saboda haka duk lokacin da aka ce bid'a mummuna to abisa ka'idar abin hadisi na Aisha na Muslim man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad duk mutumin da ya sabantar da wani abu a cikin wannan addini yasa cikin wannan addini abinda bashi da dalili cikin Qur'ani bashi da dalili cikin hadisi bashi da dalili cikin wato ijma'in al'umma to wannan abu bid'a ce mummuna kuma aikin da aka yi koman ma ne wato rusassa ne bata da lada kuma rusassiya ce bata da lada kuma gobe a lahira Allah zai kama mutumin nan saboda ya sa cikin addini abinda babu ciki saboda haka abinda nake so in ga ma dan uwan mu nan duk idan an ce masa wannan abu bid'a don annabi bai yi ba to wannan ba hujja bane bid'a zai zama bid'a idan annabi bai yi ba kuma bai shiga karkashin dalilin abinda annabi ya zo da shi ba to wannan bid'a ce in kuma bai shiga karkashin abinda wato alqur'ani ya fata bid'a ce to amma in ya shiga cikin karkashin umum na wato dalilin qur'ani ko dalilin sunna ko ijma'i to wannan bai zama bid'a ba saboda haka kaga kana hawan mota kana shiga jirgin sama kana sa kayayyaki irin waɗannan wannan ga sunan textiles iri kana sawa a jikinka ba daya a cikin su wanda annabi ya sa ba daya a cikin su wanda sahaba sayyidina abubakar ko umar ko usman suka sa ba daya a cikin waɗannan sahabbai ya hau mota ko jirgin sama duk kana amfani da waɗannan abubuwa to ta yaya kana halasta bid'a ta wani fuska kana haramta ta wani fuska hakika idan an ce bid'a dai shine sabon abu amma idan sabon abu bid'a ne to amma yaya bid'a mazmuma bid'a abinki bid'a abinki shine bid'a da ta saba ma ka'ida addini wannan bid'a ce ta shaytan ce wanda zai yi ta da ita duk a cikin kuta suke gobe a lahira to amma bid'a wanda yake wato abu ne wanda yake an sabanta yin sa wato an yi shi amma an yi shi daga baya ne in ya dace da abin da annabi sallallahu alaihi wasallama yazo da shi to wannan bai zama bid'a ba saboda haka kaga wasali da muke yi ga Qur'ani da rubutu da sauransu duk waɗannan abubuwa bid'o'i ne waɗanda sun zama bid'a hasana to idan yana so ya san bid'a hasana dai irin waɗannan abubuwa su ne bid'a hasana da muka faɗa Allah ya sa mu dace.